Wasu asabar kaɗan nan fa da nauyi wallahi. To ba laifi. Wai me yake damun ki ne tun a gidan markaɗe na ga kin yi wata iri da ke haka? Wallahi mama ce jiya ta zauna ta yi min faɗa akan halina na fushi da gaya mutane baka. Shine nake ta nadama da damuwa a raina. Gani nake kamar 'yan garin nan suna min kallon mara mutunci. Wallahi ne ba haka bane. 'Yan garin nan ba abin da suke kallon ki da shi sai alkai. Shi ya fara miki rashin mutunci, shi yasa ke ma kika masa ko? To kin gani ki kwantar da hankalinki ba abin da yake faruwa a cikin garin nan. To wai dan ma kin zagi iyayen shi iyayen mutane nawa ya zaga kafin da zuwa yanzu. To kuma haka ne, amma kin san mutane. To ki yi haƙuri wallahi ki mai da komai ba komai ba. Kin ji? Amma kin san na tsani wannan nanu wannan kuke kira na ko? To ai ni ma haka kuke kira na Bintalo. To kin ga ai na rama. Na zo kuna gida. Sai mun haɗu. To shikenan sai an jima. Ya Allah, kai ka san abin da yake faruwa a rayuwata. Allah kai ka san abin da cancanta da ni. Allah kai ne mabayi gagara misali. Allah kai ne Ar-Rahmanu, kai ne Ar-Rahim. Allah kai ka san gobe na ka san jibina. Allah ina roƙonka dan darajar sunayenka tsarkaka, dan girman al'arshinka, dan darajar kamar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka min zaɓi tsakanin Sule da Umaru saboda kai ne wanda ka san abin da ya dace da ni ya zo jalali wal ikram. Wai me yasa kake son kana kallon wasa na ne? Gaskiya ba na son abin da kake nuna. Sa kwallo, mu je harkan nan. Me kake so? Kawai ka bani kafet kawai. Wakina, ga mutum ne taka can. Yar iska ne. Har iska. Wannan kalmar ba ta dace ku dinga mata ba gaskiya. To ba iskar bace? Za ka aure ta? Yana yin ruwan nan ma ku ce da iska. Kuma shine an ce kai ka aure ta, za ka zo kana wani bagar da ni cikin wani siyasa. Kai mu je harka kaji? Me za a sama? Talatu ya gari. Dede. Yana da kyau ki samu guri ki zauna. Kafet za ka sa. Ka idan sa male da tsakar daki. Wanda irin kafin ana zaman lafiya. Ki zauna mana. Haba babbar yarinya. Dan Allah ki samu guri ki zauna kin ga abin da muke yi. Na hana sigari na nan kusa da ki. Talatu. Dan girman Allah da annabin sa ki tashi ki ware ki bar gurin nan. Ke bari ma fa ke jin in ma fa kuɗi kika zo nema a gurin nan babu dan ni kana neman wanda zai bani nake in kuma zaki bani to ki gyara zaman ki. Sai da ka bari na zo karɓan bashi na zaka ce min baka da kuɗi? Bashi? Mana. Wai ke bin bashi? Ka fi kowa sanin wanda nake bi bashi. To sai ki gama abin da sai a gurin ki bashi. A ba sai na gaya ma ba. Kai ka san ko me? Talatu. Bari fa in gaya miki gaskiya. Kin gane ko? Ni yanzu irin kuma na ci da kwata-kwata daga cikin lissafin babu rayuwata. In kika duba babu littafi na ko gaba ina sake yana goge irin ku. Kin mun tsufa yanzu ni aure zan yi. Yarinya da samu wacce gama islamiyya kawai aure ta. Yawwa. Da harkar nan. Wani irin a shiga harka. Kai har ka isa yanzu karɓar bashi na ka ce min baka da kuɗi? Har ka isa? Haba abokina, bai kamata a tsaya ana wani tunan sirili ba. Kai da Talatu sai Allah. In zauna Talatu. In zauna in maka ne. Haba Talatu. Talatu tawa. Zauna. Talatu tawa. Dan zauna mana. Haba, ke fa yar gidana ce. Ke baki san wasa bane? Ni da ke ai duk giza ne. Talatu. Idan fa duk sauran matan duniya ke ganin ciyayi ne ko? To wallahi ke fulawa ce ni zan baki ruwa. Ni kuma ina ban ruwa. Ko ba haka bane Talatu? A baki dan iska. Ai wa ina dan gura kina in ga irin adadin yawan mizanin kawar da yake mu a cikin zuciyarki. Kake da ni da ke an riga an zama daya. Talatu tawa. Kina ji na? Ki ji gidan da sai miki an jima kaɗan. Wani irin in je gida? Haba Talatu. Ki ce mara in mun same ki ani da ke ne ki sa mun taba irin wannan da ke ne? Talatu. Talatu. Ina jiran ka. Sa wani kafet. Zai zo miki da wannan abin da kika fi so. Kike da mu. Talatu ai tawo ce. Talatu. Abokina, ka kashe ta da baki, ka zama kuren ruwa kowa ya karo da kai duba jikinsa. Kai mu ci gaba da harkar nan, ka ji wa ruwanku. Kafet. Gaskiya abokina bala'i ne. Allah. Ta zo a tashin hankalinta amma kuma ta tafi a ruwan sanyi. Kai gaskiya kwakwalwarka fa tana ja. Ita he faɗan nata ma tashin gishirin handir take.
Kawata, lafiya kuwa? Na kan kin sai fara a ke da kike kuma ki sani ba alamu tsoro bane baltara sa abin da yake raki. Amma dai na san ko menene ma insha Allah alkhairi saboda na ga bakin naki ya kirufuwa. Wallahi Mino alkhairi ne yake tafi da ni. To faɗa min mana kya ta kike ja min rai. Kin ga tawo wannan da ne? Yanzu haka na bar baba da ya asili suna can suna magana akan bikin madasa. Kai. Kuwa caye yana so ya turo. Alhamdulillah amma wallahi na taya ki murna sosai. Kai Allah sa ai da mu. Amin ya Allah. Ai shi yasa na ce ke zan fara gayawa kafin mu je in gaya su wayo. Kai. Wanda abin farin ciki haka? Kai wallahi na taya ki murna. Na gode sosai. Ai shi yasa na ce ke zan fara gaya kafin in je in gaya Hassan. Ai ko yanzu ko zamu je gidan su Hassan. Yanzu nan kuwa bari in gaya mama in dau hijabi na. A ban musu ma sa zo sa karasa. Sa zo su karasa. Sa zo su karasa. Bari dan sa musu ruwa. Ai yanzu kuwa wallahi. Ya, so mu ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau an tuno ni kenan shi yasa aka doko ni. Har sai kenan. Ba gwanin mu mun tuno ki muna zuwa ke gidan suwa kike zuwa. A to gaya mata. Ai daidai gwargwado ni ma dai ina zuwa. Ai labari na zo miki da shi. In Allah ya biza saka ranar auren suwai ba da sani. Allah sarki. Na taya ki murna sosai. Allah ya sa mu adanshin ku. Kin yi murna a baki, amma zuciyarki cike yake da bacin rai. Menene haka? Me kika gani? Haka ne Hansai, labarin zuciya tambayi fuska. Duk wanda ya ganki ya san akwai aya tambaya a tattare da ke. Ni ba abin da yake damuna. Kin gani no, ni na san me yake damunta. Yau ne zan faɗa miki abin da baki sani ba. Duk wani abin da ke da wani daga hankalinki da kike ni na sani. Kawai ya yi sila ne a cikin ranki, san shi ne ke ɗawainiya da ki. Wannan haukar taku ta isa haka da shashancin ba na so dan Allah dan Annabi ku tashi ku fitan mana a gida. To, koran maza ki saboda an faɗi gaskiya? Allah ku tashi ku fitan mana a gida. Ya sila bakwace. Ƙwarai ma. To. Ya aka yi? Wato ki zauna abin sha'awa? Babu abin da yake burge ni. Yau lokuta sun wato in kika yi girki kika shimfiɗa shi. Yadda kika sanar shi kashin da girki haka nake ji a gidan nan. Haka sa da ji kunya. Wannan santa haka? Girki ya daɗi. Ai magana ta gaskiya. Kusan shi abinci a kowane lokaci. Inda ya daɗi a faɗi gaskiya. Gaskiya ne kam. In ko bai yi ba to a ce a gyara. Haka ne kuma shi ne daidai. Shawara ce mai kyau amfanin zaman tare kenan. Kina ji? Wato shi kansa manja kina sa shi daidai gurgudu. Oh Allah ne. Shi ba kama baki ike ba haka zaki ji shi kawai ya kwanta. Allah ya ƙara arziki. Abi. Allah ya yi albarka. Amin ya Allah. Wato Jimai. Duk abin da ke a cikin gidan nan. In dai magana girki ne, ni biki taɓa bata min raina ba. Allah sarki. Biki taɓa bata min raina ba. Amma sai dai Jimai akwai wani abu da kike wanda shi yake bata min raina. Me nake yake bata maka rai? Haba Jimai. Akan yaron nan Habu mana. Wato ke har abada. In dai faɗa za a yi wa yaron nan, a ce za a yi masa magana a yi masa faɗa kiran ki baya so. Ba san da rigi ba wallahi tallahi. Kullum kin ga damuwa kenan wa'yan abu faɗa. Wai kin tashi hankalinki ana to saboda ni. To wai abin nawa yake ne? Ya kace irin wannan maganan ne? Mutanen waje na aibata shi, kai mahaifinsa kai ma kana aibata shi? Abin nawa yake? Habu fa kamata ya dinga tausarsa. Ana lallashinsa. Yaro ne fa abin shekararsa nawa? Habun? Kamata ya ka runguma Habu. Ka dinga tausarsa. Kana lallashin Habu. Kana mulmule Habu. Lalle Jummai na da ke baki sama abin da yake faruwa wallahi. Yanzu Habu. Me to shi kenan to me Habu baya yi? Aina. Ta ba kowace iri shi Habu sha yake yi. Ba abin da baya sha wiwi irin wacce ga dama sha yake yi. Yaron nan har neman mata yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifi da yi wa ɗansa sharri. Habu yake shaye-shaye? La, ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji kuma taɓa gani ba.
kar ai wa ɗana kasafi. Lalle na da jimai ke makauniya ce. To ba makauniya ba? Daga ganin Habu sai an gaya miki ga halin da yake ciki. Yanayin sa kawai zaki ga irin yadda yake sa kayansa da abubuwan da yake yi har sai an je miki ga abin da Habu yake yi. Mahaifi ma ya faɗa bare na waje. Ke makauniya ce ki dube da yanayin yaran da yake mana. To kin ga abin yayi nisa. Ni ba dogo magana ke bukata ba. Tunda ke mahaifiyarsa je kina gashi nan ke kike tattarewa ki tare ki ce ba za a yi ba. To Habu daga yau ki shaida masa cewa ya nemi sana'ar da zai yi wacce ya iya. Jari ko nawa ne zan bashi. Ai dole ne dama tunda kai ne ba. Ba magana dole. In bai zama mutum ki zan bashi ba. Saboda haka ya nemi sana'ar da ya iya ya fito da ita kuma ya nemo yarinyar da ya kamata ya aure yar mutunci ko wace ce ni kuma zan daura masa aure da ita. A dama aure Allah da zai yi lokaci ne. Zai yi insha Allah. Shi kenan ba za yaro magana ba haka ake yi. Kuma kullum wani abu ya taso kike ce ba za yi magana ba. Dala ni ba na san irin wannan. Yayi kyau. A'a ba komai na gode. Zo tashi ki kwashe wannan kwanukan naki. Kai dai je kan zuwa za kai. Je ka ni nana. Je ka. Ka gama ci. Sha ruwa ba. Nana? Nana ta ki dora mana sanwa man la'asar ta gabato. Mama ki dan ban minti 5. Are kin tashi kin je kin daura. In kika da ba sai ta ji kwanciyar ki hankali kwance ba. Assalamu alaikum. Wai Nana ta zo in ji Binta ya shiga gaisa da dan mama. To in kin tashi aiko. Ke, ina za ki kika dauko mayafi kina sauri? Mama dan mama ne fa yazo shine nake sauri in je in ganshi. Dan Allah mama ki banni na je. Kuma girkin waye zai dora miki? Mama wallahi ba dadewa zan yi ba. Ina dawowa zan dora. Aminatuwa. Na mama. Wane ne wannan da Nana take rawar jiki za ta je gurin sa wai shi dan mama? Wannan ne wanda zai auri Bintalo. To, ikon Allah. Ya abin yana bani mamaki na Nana. Kin ga kwana biyu kaman ba ita ba. Ta saki ranta tana ta walwala ba kaman da ba da take fushin da babu gaira balle dalili. Mama kwanaki ma dai baki sani bane. Akwai wani saurayi da ya zo wurinta ta kama ta mishi wulakanci. Ita bata san shi ba bata san garin da ya zo ba kuma dai ba nan garin bane ba. Yanzu abin ya zo ya dinga damunta. Shawara na batun ta dinga yin addu'a. Wataƙila Allah zai sa a dace ta rana ya dawo gurinta. Shin kiga ta dan saki ranta fa hakan nan. Kin ga irin abin da nake gaya muku ko? Ku guji wa mutane wulakanci. Saboda wata rana za a zo a yi da na sani. Ga da na sanin ta fara zuwa irin haka. Ku dinga kiyayewa Aminatuwa. Ba kyau wulakanta dan adam. Ni dai ba fa wulakanci nake musu ba. Ai kisa ni ba koransu nake yi ba. Allah ya kyauta. Amin ya rabbi. Kar dai rashin mutuncinki ne yasa kika aika na zo kuma na zo ban ga kowa ba. Wallahi tun ɗazu yake jiran ki zo kin ki zuwa shi yasa sauri yake yi ya tafi kin san birni ba nan ba dama waya ce ya kawo min. Waya. Ikon Allah. Gaskiya dan mama yana ji da ke. Irin wannan gata haka? Ai ni ma wallahi ke dan mama fa yayi sosai wallahi a rayuwa. Gaskiya ne ƙawata. Allah ya sa mu a danshinku. Amin amin ƙawata. Gaskiya waya ta yi kyau. Amin ƙawata ta kaina.
Allah ya ban mu tare. Dama tafiya ce ta kama ni. Gobe da safe insha Allah zan tafi zuwa birni. Shine na ga ya dace na zo mu sallama kuma na tambaye ki cewar a ina maganar mu ta kwana. Wallahi dai ni har kun yin faɗa maka abin da ke raina nake yi. Amina, kunya kuma? Kinga. Ai tsakanina da ke ba wani ɓoye. Saboda haka ki fito ki gaya min abin da yake ranki kawai. Ko da kuwa ba abin da nake son ji ba ne. Wallahi dai yaya kamar dai yadda na gaya maka ne. Ni dai har yanzu wallahi babu komai a raina. Kuma ni tsoro nake ji kada na yi gaggawan faɗa maka wani abun kuma ya zo ya zamanto daga baya ina nadama. Amina kenan. To shi kenan. Na ji na yadda. Kuma zan jira ki har lokacin da za ki gama yanke shawara da zuciyarki a kaina. Kuma kin san dama shi al'amarin duniya komai dan a hankali ne. Gaggawa kuma aikin shedan ne. Sannan kuma ni kin san halina ban cika takurawa akan abu ba. In ce lallai sai an min abu a kuma lokaci guda. Saboda haka ba damuwa zan haƙura zan jira kin. Kuma kin san dama an ce mahaƙurci mawadaci. Alhamdulillah tun da dai ka fahimce ni. Haka ne, to ni dai na gaya miki. Kuma Allah ya sa kafin na dawo na samu amsa ta a shirye a gurinki. Haka ake so. To Ubangijin Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Allah kuma ya ba da sa'a akan abin da aka je nema. Amina, gaskiya na ji daɗi sosai. Ni ko aka kika bar ni kin gama mun komai.